sai suka ce su sai sun yi arman nan ba su hazawa. Ni kuma na ce musu to ina iya in kashe kaina ko kuma in kashe mijin. To shikenan bayan haka nan wurin sai suka ce to da sarasa ne gara an hasa arman kwata-kwata. Yanzu bayan haka sai na kai shekaru 18 na kai lokacin arme na samu wanda yake so na nake son shi kana in yi arme saboda kare lafiyar jikina da kuma kula da rayuwata.